jiya ban canza naura ai san ki ya mamaye har zuciya kewaye ba na yin waiwayen watanki ba da izinin ki ba. Babu tambaye bai minni daɗi ba, babu jan koya akan kina shirya sana sa gwiwoyi na ƙasa in nemi tuba. Kaunar kina saba cikin ta na riba babu kankan ba ga san ki yayi dan ba shi fa soyayya da ya bi kan hanya baya jan kyala kowa ba ko gida na fada ni masoyinki ne ko ina za na je ne sai da hotonki ne ba ni yanke alaƙar mu sai da yardar ki ne ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne. Na ji daɗin soyayya ke kika saba mini duk kalaman da nake yi yau ke kika koya mini ban ga hujja dalilin ki ba a gashi kin sauya mini kin yi nisa gare ni da san ki dai kin kamar ni na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni da ki fartan dalili kafin ki kauce gare ni ko ki min dan misalin da zai fahimtar gare ni ki bar nan ne kadai kin ce da ni babu hanya da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya ni ki dawo gare ni daure ki dawo gare ni ba fa laifi